Suburbudo mana kaya, katsaya kana doubting. Eyawa, aha, to bari mu fita. Muna da daya daya. Yawa da kyau, ehe, a je hutu. Kai bar ruwan nan. Kai, ya ne a. Hey! Hey! Come on, Shaggy. And the Ewa, eh? What? Hmm? So? Yanzu mutun ya sai abu da hannunsa saboda rashin kirki ka dauke in ban rabka ma hannuna ba shege nake Allah to idan kana ji zaka iya ka aiwatar kawai ka daina babatu hannu sai ka ce chocolate kafin fa ka hasala ni ne fa kirish ba da sani ah superman ne lalle to bari ka ga yadda asalin yake to kamata da yayi karazana ka furgita saboda ganin wannan al'amari ah kai Wallah ma hadi wata ran. Hey, wallahi an ce an kure ya cika kwalai. Ah wallahi an boye. Wallahi sai na ci. Allah. Wayo, ah wayo, taimako. Na shiga ku. Dan wa za mutu. Wallahi yunwa ce. Me faru? Ah, ya yunwa ce kawai. Yunwa ce. Ai ka taimaka mun dan Allah. Amma idan na dawo san samu na taboyo dan shegiya saboda irin ku ne duk muke shiga annoba kala kala dan uwar ka yanzu kamar kai a ce kana rogar ƙarya tun yanzu to in ka girma yaya kenan sa wayar aljihu ka hiri to duk ƙarya na kai ka ne kai da ka je ka sa rigar kirish kana yawo gantali san ya ban nan gurin ban nan aikin banza ka a ka tuna da kizin nan ran nan so na zan ga maka wannan kizin ba nawa bane Kai alkuran ka sani ne babban police ne na zo ka dan kawo wani abu ne bar da magana in ba haka ba za ba ka gane kalle ni kaya na gani mai daraja amma a jikin da ba daraja ah ka gana ni biya ku ne bi mutum bai ba sai ku ce shi ne ah ka ku zakula mutum kai da da fara abokina na so ne mu dan samu daidaito haka to amma tunda baka yadda ba wallahi in ka saki wani laifin da kama ka ko Wallahi talla an ba sai ka je makarkama ba Allah dina kuma wallahi na ga yama sai ka shiga kurkuku a yadda fa ba ni girma a hukuma mu na fahimci kana da wato je ka yawa za mu jami zan ji da su hello ai na ga yama ku wallahi ya ke ye me haka ni ba na ganin komai ye na jan janyen waye ne anan eh waye ne ce waye ne an ba zoro ba a fito fili kai ne Ha! Wallahi! Ye? Na shiga uku. Ya Allah da Allah wallahi. Wayo, ka bari na ce. Kai! Da Sabina a ci an same ta bani. Ai dan wa. Zaka gane ku. Mu je kawai dan wa. Ai na gaya maka kirish babban jarumi ne. Subhanallah ina sha sa matsala. Ba komai kai shirin gwabzawa kawai.
ashe kai jaki ne da gaske kike kashe zakai rike nan kai ma subhanallahi zan baka wasu damammaki yanzu kai aiki da su in ka samu nasara in ko baka samu ba ka gane kai kamar ni kirish rike nan gayu ku fito kawai ku samu shiri kare dai gane mu wannan ai ojore ne ya kamata shiru da Allah ba wasa ne ya kawo mu ba kware ko ba wasa bane ya kawo mu lalle ba wasa bane ya kawo mu dole a ciki akwai ruhi akwai kuma fatalwana idan ya samu daya yayi ya samu na ni ne asalin original ka taimaka mun shi zaka harba wani ko shi a ciki akwai kai kan balai wai wallahi na samu na saba bari ka gani an fiye ce ma hada inda kaje ga nan zuwa ma dai akashi na gaba